Arewa babu 'yan sanda ya yi wasa biyu yana da maki 6. To ko ya ci wasan shi ko bai ci wasan shi ba ya yi kwafai. Amma gama in gyara ma mutum gama in gyara ma. Garkuwar Musan Kaduna shi ma yana da maki 4. Ya yi kwafai shi ma. Garkuwar Musan Kaduna ya yi maki 6. Sai Tuna ya yi wasa uku yana da maki 5. Shi ma ya yi kwafai. Assalamu alaikum. Ni a lambo ba mu gane ba a cikin suna ko ba ka ne? A sana'a da muke ni ko a rage ko a rage ni dan dan dare ya da rage da Allah ne ya kallo ku wasu dan Allah. Ya ku ya Allah. Allah ya ba wanda zai sa nesa alhaji tamfe da rabta mutuwa su ne iyayen gidan yan dambe ko mutum ya yi ko ya so ko girma da ko kudu ko arewa su ne iyayen gidansu abin da muke da tsawon gaya muku ku faɗa mai yan damben nan su rika zarawa ko halin lafiya illa ina guda dambe ya hannu ya ɗari ya bin jalali wani islam ba ba abin ta gabanta annoba ci gida ci gobe tashi hankali za a sa masa rana mutuwa kashe mutum ke maki mutu shagon ba hagun ɗan sanda ƙarami da aiki murna ƙarami da aiki murna dogon ɗagu dogon ɗagu gumagumai na dogon kasa lafiya dogon ɗagu gumagumai na dogon kasa lafiya gumagumai na dogon kasa lafiya gumagumai na bayan alijina gumagumai na dogon kasa lafiya gumagumai na bayan alijina gumagumai na dogon kasa lafiya aminu yayin nan da ala zaga yana neman ka إنا لله وإنا إليه راجعون يا حي يا قيوم يا ذي الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ومن شر النفاثات amma ba san kima na ɗanwa ta shi wannan jama'a wasu na annabi Muhammadu da sakon da aka fara na jiya gudana ya alama ta ba zai zagaya da shi a farkon annabi Muhammadu wanzan Allah a taimake shi amma ba Safiyanu kowa yana da banushi ba kamar gole gida ba na yi kama ana bikin sa ne wallahi tallahi akwai wata ana cikin da gobe ana dambe mota ko Abdulrazak Bola
لا حول ولا قوة إلا بالله